السلام عليكم. كمادتي إنه هنا تسونانا نيمة واتدي كي تشوى إد إسكانا ما ربنيا إنكونا ديونا أشان فينا زاكو غني إنا نندا إنو إنا أبوه كلا كلا سنفو دارو ينزما ماتا نازو غنوه دوانا سابا توفيك سلنجين يندنا kai sun fi guda da mu amma ni yanzu zan takaita muku zan ba ku kalla guda biyar in takaita muku dai saboda kan mace ta cika wahala saboda mu mata muna son hutu wato shi sanancin gindinar da take gaya muku guda biyar na farko a kowace mace za ta kwanta ta kalla sani ko wa ka ance ki kwanta ta kalla sani kinga cin ki kina abu kaman aku ya ana yana cin ki kina nuna kina jin dadi kina gurbu mai shi kina kama shi kina kaman zaki cin mishi na farko kenan na biyu akwai wanda yake daga kafafinki sama ki daga kafafinki sama ki tare su da kyau inda zai samun shige ki da kyau ya yi miki ci mai kyau shi ma wannan salo da daɗi ko ba wai an ce wai za ki kwanta shi mai ki ɗauka kafin ki sama an ce ki ɗauka kafin ki sama ki hau ɗagawa ba wani nuna alamun jin daɗi ke in ba ki nuna alamun jin daɗi mijinki shi ba zai ji daɗi ba sai ki tinka kina nuna alamun kina jin daɗin cin mai ki sanar da mijinki shi ma ya nuna yarshe jin daɗi salo na biyu kenan na uku akwai wanda za ki bashi baya ba kuɗuwa wani ke nufi ba fulo za ki sa a cikinki haka kifa a kan gaban ki sa fulo ki ɗaga kafafunki ta baya shi in bai iya saitawa ba ke ki tura mai ki saita mu da kanki shi ma wannan ya uwata in ta kai wannan za ki ci daɗi kuma ba wai shi ma kai ma namiji ba mu kana jin ta baya kuma ba wata tana ta kashi ba a'a ta baya dai ita za ta saita maka kuma ba wai kana yi nonuwan ta na a'a ka gungume ta ka kama mata nonuwan nan saboda kar su dinga dudu suna yawa na uku kenan shi na hudu za ki iya yin shi akan kujera na falo shi ma akan kujerar falo ki sa gwiwoyinki biyu a ƙasa sai ki sa hannuwanki akan kujera sai ki cigaba da aiki yan uwana mata sai ina gaya muku wannan abin duk wacce ta gwada wannan abin za ta ji daɗi salo na hudu kenan wato na biyar shi ma ko ki mai na ce ki gogo ko yawwa shi na biyar nan za ki iya jukin kwanta haka to kafanki gaya za ki iya ɗagawa haka in ka ɗaga ƙafarki shi kuma yana ta bayanki tana jirin da tsakaninki yana cinki ƴan uwata yana miki wannan aiki kuma don Allah ƴan uwana mata ina roƙonku in mazajen kuna cin ku don Allah ku dinga nuna musu jin daɗi kuna jin daɗi shi ne zai sa namiji ya soke ya ci ba wacce ke so a rayuwar shi sai ki wallahi ko wata ta kawo mai wani iya yi da wani abu wallahi ba zai taɓa yadda da ita ba dole dai yana ƙoƙarin ya dawo ki mai abin da kika bai jiya sai kika ce ma kai ka ki ma miji ki ma ba zai daga fita yawo ba miji abin da yake sa mazajen nan yawo yana buƙatar abu kin hana shi dole ya fita yawo mana yaje inda za a bashi za a mai salo karakar amma in kina mai salo ba wai kullum ku dinga kwanciya ne kina kallon filim shi ma yana kanki ke ma ki dan dinga kokari ke ma kina hawan shi ke ma ki dinga cin shi a'a ke ya mace ke ma ki dinga cin shi ne yake cin ki dan Allah dan annabi ɗan uwana mata dan Allah ina faɗar dukkan da ku wannan abu da nake karanta muku in dai Allah ya sa ku yi shi to za ku ji daɗi. Ni dai suna na dai nima ne ina da ke gani.